Yawwa na ce baby. Dole in ƙara maka matsayi mana. Baby, wannan kuɗin ba zai isa ba. Kamar nawa za ka karu? Kamar 150 haka. Wannan injin mai rum shi za ka miki. Miliyan 1 ne ranka. Wallahi miliyan 1 ne. Miliyan 1 ne. A me ra nan shi zai. Dan biya gani. Dan biya. Yawa ya gani. Kika samu wannan yaron. Ke zaki zauna da shi ko ni zan zauna da shi? Ya naga ta tafi kuma. Ya ce maka Ta zo ta juya mana nima kamar yadda na juya. za ta aure ka. Ba kai ne za ka aure ka ba. Da ƙyar ko aka yadda ma za ta aure ka ba. Haka na lalace haka? Arziki ne ke bin ka. Wakili. Ka san wanda ya kirkiro wannan NYSC a duniya wani bature ne daga kasar Jamus, Mr. Albaro Murata. Wakilin maza wakilin mata, wakilin mai abin tsiya da na sharri. Wakili. Ka ji amanar alkali sufi mai jin daɗin zama da zabi zalla. Menene a cikin nan? Dankali ne soyayyen ranke da Naman zabin fa. suna ciki. Ya zaka babu naman zabi a ciki? Ka san sha'anin matan nan. Dan wannan tazarar da aka bayar yanzu sai su mun tsinci a ciki. Wakili. Ku suwaye? Shine wakilin area nan gaba daya. Daga ci gaba daya. Lafiya. Falali A ɗorayi ke gabatar muku da wakili. Wannan yawon da kike fita ba da izini na ba. Wallahi ki sani a wuta kike yawo. Kai ga ka babban dan wuta. Kai baka san auren kisan wuta kai ba? Wakili. Kamfanin Garkuwa Empire tare da ɗorayi Film and Distributing Limited. Wakili. Wa'annan zabbin da ka kawo, menene dalilin kawo su? Cin hanci kake ne bi komin kai ne. Na san kai da cin hanci. Shi cin hanci yayin nan kai nan. Akan shari'a, kiya duk kusanci na da mutum wallahi sai na jefa shi gidan yayi. Ni ma fi wa na kusa da ni wanda muke da alaka ka kamar ni da kai saboda ma an koyi da dare. Wakilin mata mai raba naira kyauta. Sile Queen. Sile Queen. Malama Sile Queen. Ni ce Sleepy? To Hajiya Sile Queen. Ina da Malama Sile Queen abun duka bane. Jama'a ga faɗan Amuna Baballe. Ka zo kai ma mu haɗu mi selfie din. Mana san mu. Rangani. A ina zaki saka? A Snapchat. Ina ne sai ma su makaranta ce ko ina. Garwashin wuta mai zafi, takalmin duma abokin babu. Wannan fa talakan mu ne. Shiga daga ciki. An tashi daga cikin. 1, 2, 3. Ka bari mana. Na kin hakura. Sa maka konya. Wallahi ban san mai bindiga ba. Allah. Wakili. Idan har baka son wulakanci, ka bani takarda. Saki? Eh. Ta inda aka hauta nan ake saka. Wannan sarauta iyaye da kakanni ta gidan mu ce na kare. Na ji bayananka. Mustapha. Wakili. Shirin Abdulmumin Shalilan mawaka. Ka ga yarinya ga wahiriya. Dan ka tsana wani duk ɗakin kara. Ai ka san ka tsina garin yan sanda ne ranke. Ai dai wahala ka ga gida babu dan sanda. Kin tabbata a cikin samarinki ba dan sanda ko soja? Ubansa wai a wajen Najeriya. Ki ubansa. Wallahi aro kayan na'i. Wannan in kayansa ne Allah ya tsina. Hashimu. Labari Falal A Ɗorayi. Tsara labari Nazir Adam Sale. Wakili. Hadari ne ki hada soyayya da irin wannan. Shi baki bar shi aikinsa ba? Ce kuma ki zo ki rikita yan wayasi hankali. Wakili. Shiryawa da bada umarni Falal A Ɗorayi. Ye mai girma Yesu na tana da laifina. Ye mai girma Yesu na tana da laifina. Wallahi idan kika kuskure kika ƙara nuna min hannu zaki zai. An daga. Ni kika nuna hannu ya zama shaura kwana 15 kenan akan kwana 5 din da ya rage ma. An ƙara dagawa. Shaura kwana 25 kenan. Ai ko saki kam ya zama maka dole sai ka sake ni. Kwana 35 kenan kuma idan kika ƙara daga min hannu ba zan sake ki ba har abada. Allah ya isa tsakanina da kai.